kawai daga kotu a je prison a kai su a wannan, su kuma waɗancan ya riga ya kashe su, ba za kuma su dawo ba. To jama'a, duk wanda wannan abin ya sa shi bakin ciki, duk wannan abin ya sa shi ya ji haushi, wanda wannan abin ya sa shi ya ji ba daɗi, dan Allah ku daga hannu za mu yi addu'a. Kun san dai addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, ku daga hannu mu yi addu'a. Waɗannan mutane dai wallahi mutanen nan ba kashe su za a yi ba, su dai sun yi kisa. Addu'ar da za mu yi na farko, Allah ka ji kan wannan bayi naka, wahalan da suka sha a wajen fitar rai da azabtar da su da aka yi, Allah ka sa shi ne ƙarshen wahalar su duniya da kiyama. Allah Ubangiji muna roƙonka da daɗaɗan sunayenka, waɗannan bayi naka Allah ka uƙubantar da su waɗanda suka yi wannan kisan. Allah muna roƙonka iyayen waɗannan bayi naka Allah ka ba su juriya da haƙuri na rashin su. Waɗannan wanda suka yi wannan aika-aika Allah ka wulaƙanta su. Waɗanda suke da niyyan sa hannu domin a fito da su, suke da niyyan sa hannu domin su ga sun kubuta, suke da niyyan sa hannu domin su ga a'a sun sha ai su ma suna da incin rayuwa, Allah ka ɗora musu musibun da ba za su iya da ita ba har duniya ta tashi. Allah muna roƙonka ya Allah, Allah ka wulakanta su da su da wanda suka goya musu baya. In tura su aka yi wannan aikin, da wanda ya tura su, da wanda ya ɗau nauyin aikin, da wanda ya san za a yi bai faɗa ba, Allah Ubangiji ka ɗora musu uƙuban da baka ɗora Fir'auna da Hamana da Lamaruzu ba. Allah muna roƙonka, Allah ka ɗora musu ciwon hanta, ka hana su maganinta. Allah ka ɗora musu ciwon saifa, ka hana su maganinta. Allah ka ɗora musu ciwon ƙoda, ka hana su maganinta. Allah ka haɗa su da ciwon rashin fitan fitsari, ka hana su maganinta. Allah ka hana su da jinyan ciwon rashin fitan kashi, ka hana su maganinta. Allah ka dora musu HIV, Allah ka dora musu ciwon karkarwa, Allah ka dora musu ciwon girgiza, Allah ka dora musu ciwon makarkata. Allah Ubangiji ka hana su zaman lafiya. Allah ka dora musu ciwon hawan jini da ciwon siga. Allah muna roƙonka ya Ubangiji, Allah ka ɗora musu cuta wadda ba mutuwa ba kuma ba bacci ba. Allah ka wulakanta su. Ni wannan mutanen inda ni ne nake hukunci ko ɗora rashin lafiya, wallahi summa tallahi ban san wani kalan cuta zan ɗora musu ba. Amma Allah muna roƙonka, duk wanda ya ɗauri gindi akan wannan abin, akan abar mutanen nan, Allah Ubangiji ka ɗora musu wannan cututtukan. Da na tashi abin da na tsaya na duba, sai ne misali a kaina, kai misali a kanka, a ce kai ne kake da 'ya'yan nan da wannan matan, sai ka zo ka tada an kashe su. Da Allah wani irin hukunci zaka dauka? In abu ya faru, ka yi misali da kanka ka gani tukunna, ba wai a'a kai misali da waje aka yi ma wani aka yi ma ba. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah tsine muku albarka wadanda kai wannan abu.